Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani, sunana Nafi'u M Gidaji, mawaƙi kuma jarumi a cikin masana'antarmu ta Kannywood. Kamar yadda na yi alƙawarinta akan cewa za mu yi bidiyoyi mu tura a duniya a bisa wannan zaluncin da aka haɗa kai da wasu tsirarai 'yan jihar Kaduna aka mana. Dole mu nuna wa duniya irin abin da aka mana. Kamar yadda muke yin waƙa muke tallata 'yan siyasa, haka zalika za mu yi waƙoƙi za mu tura a duniya don mutane sun irin zaluncin da aka haɗa kai aka yi mana. Aka ba da babban fili domin a gina silma, wasu tsirarai aka haɗa kai da su aka sai da wannan fili. Idan ba ku manta ba, akwai silma a Jos a baya da ake kiranta da suna Kwararrafa. Ana kai fina-finai a kalla. A Kano akwai sinima. A jihar Kaduna an ba mu gurin da za a gina mana sinima don mu tallata hajarmu, amma an samu haɗin kan wasu munafukai marasa imani, marasa adalci. An haɗa kai da su an sai da wannan fili. Babu yadda za a yi ɗan Kano ya samu damar shigowa cikin jihar Kaduna har ya aiwatar da abin da ya ga dama, sai ya samu haɗin kan 'yan jihar Kaduna. An samu haɗin kan wasu tsirarai. Wallahi tallahi ba za mu bar wannan magana ba. A yanzu haka za mu fara bi titi muna tar jama'a, muna musu bidiyo maza da mata don su san abin da yake faruwa. Su ma suna da haƙƙi su yi Allah ya isa akan wannan abun, ko kuma a dawo man da wannan fili a gina mana wannan sinima tamu. Da mu ake kamfen, da mu aka yi na Malam Nasiru, da mu aka yi na Uba Sani. Ba kuma za mu daina faɗa ba, don haka muna da 'yanci, dole mu faɗa. Duk wanda yake da sa hannu akan wannan sai da abu, Allah ya tsine mai albarka. Kuma haka za mu ta gaya mutane, za mu ta yaɗa manufa. Wallahi tallahi ba za mu daina faɗa ba, ba za mu taɓa daina faɗa ba. Wannan yakin yanzu aka fara, ko rabi ba a yi ba kuma za mu daina ba, kuma har sai an dawo man da wannan fili. Muna godiya ga sauran shugabanninmu da suka jajirce, kuma duk munafukanmu Allah sai ya tona asirinsu. Muna nan muna kallon su, Allah sai ya tona su. Ba an ba hukunci ba, kun ci wuta to. Kuma wallahi ba za mu yafe ba. Filin mu sai an dawo man da shi. Kuma da yanzu mun san munafukanmu, mun san wanda za mu iya tafiya da su, mun san wanda ba za mu iya tafiya da su ba a wannan al'amari. Allah ya mana sakayya. Gwamnati kina ji, ke cika ba da wannan fili don girman Allah. Ku tsaya tsayin daka gwamnati a dawo man da wannan fili kuma a gina mana sinima. Assalamu alaikum. Mai magana Nafi'u M Gidaje. Wannan na farko ne. Daga nan zuwa dare za ku fara ganin mutane ɗaya bayan ɗaya muna turowa maza da mata. Assalamu alaikum.